Barka. A cikin wannan shirin za mu yi gabatarwa akan menene electricity, wato wutar nepa kenan. Electricity, idan ka ce electricity mun san cewa muna magana ne akan wuta. To wutar an fara gano electricity ne tun ƙarni na 17 zuwa ƙarni na 18. To amma ba a fara amfani da electricity ba sai a ƙarni na 19 zuwa ƙarni na 20. Masana da ba da gudunmawa wajen gano wutar lantarki, wato electricity kenan. To amma manya-manya daga cikinsu su ne waɗanda suka fara gano ta hanyar gwaje-gwaje irin su William Gilbert a shekara ta 1744 zuwa shekara ta 1700, Benjamin Farkali a shekara ta 1706 zuwa shekara ta 1790. Ya yi gwaji game da lantarki kuma ya yi nuna cewa thunder, wato walƙiya, wani nau'i ne na lantarki, wato wani nau'i ne na electricity wanda ya kasance static ko kuma ba a iya amfani da shi. Sa'annan shine wanda ya samar da wannan kalmomin guda biyu, wato positive charge da kuma negative charge, shine Benjamin Farkali a shekara ta 1706 zuwa shekara ta 1700. Na uku, Alexander Volta daga shekara ta 1745 zuwa shekara ta 1827 ya ƙirƙiro batirin lantarki na farko, voltaic file, wanda ya ba da damar samar da ajiye wuta ta hanyar amfani da sinadarai. Wannan shine babban aikin Alexander Volta. Na hudu, Michael Faraday a shekara ta 1791 zuwa shekara ta 1867 ya gano hanyoyin da za a iya samar da wutar lantarki ta hanyar amfani da electromagnetic induction, wanda ya zama tushen samar da wutar lantarki a yau, wanda yanzu dukkan wata wutar lantarki da za a samu ingantacciya ana amfani ne da wannan electromagnetic induction. Sa'annan sai na biyar, Thomas Edison a shekara ta 1847 zuwa shekara ta 1931. Yansa Nikola Tesla daga shekara ta 1856 shi kuma zuwa shekara ta 1943 sun taka rawar gani wajen ci gaban da kawo wutar lantarki, wajen inganta ta a fannin zamani, wajen ƙirƙirar kayayyakin wuta, wato injimummuka, generator, wajen haɓaka yanayin yadda wutar za ta kasance diba da yanayin yadda al'umma ke ci gaba. Wato bayan hargitsi da aka samu tsakanin Thomas Edison da kuma Michael Faraday, wanda ya sa har aka yi dai wannan wasa tsakaninsu akan cewa shi Thomas Edison yana kirkirar injimummuka masu amfani da DC, shi kuma Nikola Tesla sai je kirkirar injimin wuta mai amfani da AC, wutar nepa, wanda a lokacin Nikola Tesla shine wanda ya ci wannan, ya yi nasara akan wannan aiki nashi, wanda kuma har yau shine muke more ya da wannan wutar da ya samar mana da AC. Shekarun da wutar lantarki ta ci gaba su ne daga shekara ta 1800, wanda shine Alexander ya kirkiro batir na farko, wannan ya ba wa masana a lokacin babbar dama wajen cewa lallai akwai magana a nan gaba. Sai shekara ta 1800
1831. Michael Faraday wanda ya fara gano electromagnetic induction. Sa'annan a shekara ta 1879 Thomas Edison ya kirkiro fitilar lantarki na farko mai amfani, wanda shine wato fitilar DC wacce ya fara kirkirowa. Sai zamani. A yau lantarki, idan aka ce yau ba wutan nefa, ban san wani kalar hali jama'a za mu shiga ba, saboda mun riga da wutan nefa ta zama jikinmu. Ba za mu iya yin rayuwa ba in babu wutar nefa, ko kuma rayuwar ba za ta yi daɗi ba. A yau a cikin gidajenmu muna amfani da wutar lantarki ta hanyar caza wayoyinmu, kwamfutocinmu, haska mana ɗakunanmu, injimummukan wanki. A ɓangaren asibiti ana amfani da wutar lantarki ta hanyar yin aikace-aikace, hanyar ma na'urorin lafiya da dai fitilu akan ga da wasu sauran na'urori. Sa'annan a ɓangaren transportation ana amfani da electricity ta hanyar sanya wa motoci fitiloli a cikinsu, ta hanyar kera motoci masu amfani da caji kamar Tesla cars, waɗanda su ne yanzu automotive cars wanda ake ji da su a faɗin duniya, kuma duk sanadiyar wannan talikin Nikola Tesla. Wannan dole mu bashi respect. A yau lantarki ya zama wani abu wanda idan har ka san shi za ka iya sarrafa ta ta hanyoyi daban-daban wajen kera na'urori na zamani da sauran kayayyakin more rayuwa. Wannan shine gabatarwar mu akan electricity. Wannan shine karshen bidiyon mu na yau. Da Allah ku danna mun alamar subscribing, sannan ku danna mun like domin karfafa mun gwiwa akan na ci gaba da kawo muku sababbin bidiyoyi akan electricity da sauran fannoni kimiyya da fasaha kamar computer technology, AI wato artificial intelligence da sauran kayayyaki na zamani. Ni ne naku Yal Engineer daga tashar ku mai farin jini, Yal Engineer Channel. Peace. Najeriya tawa ce, taku ce. Dole mu so junanmu, mu haɗa kanmu domin ƙasarmu ta ci gaba. Dole mu so ƙasarmu ta ci gaba. Dole mu so junanmu, mu haɗa kanmu domin ƙasarmu ta ci gaba.